Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ya kuke a yau? So insha Allah a bidiyon mu na yau zan nuna muna yanda zamu yi mining din Notcoin. Okay, so wanda ba san Notcoin ba, Notcoin mining application ne wanda ake yin shi cikin Telegram. Okay, Telegram. So Notcoin a yanzu haka yana da almost 5 million users. Wanda suke active users, so kun ga kusan miliyan 5, mutum miliyan 5 yanzu haka suke mining din Notcoin. Kuma Notcoin zan ce ba scam bane, saboda na yi some research kan shi na tabbatar da cewa ba scam bane. Insha Allah za a yi launching din shi kuma mutane za su samu alkhairi da shi sosai kamar yanda aka samu alkhairi da ICE da kuma Above. Okay, so kamar yanda kuke gani yanzu haka idan kana da 10 million na Notcoin za a iya sayan shi a almost 25,000 kudin Najeriya. Okay, ban san kudin wata ƙasa nawa zai kama, but kudin Najeriya zai kama almost 25,000 abinda suke siya kenan. So imagine yanzu ba a launching din shi ba, mutane suna sa kudaden su suna saya a 25,000, kun ce wasu suna sa kudin su suna a 25,000. so ku yi lissafi ku ga in an yi launching din shi kenan nawa zai kama. Almost zan ce kamar misali yanzu Notcoin ko da ma a ce an yi launching din shi a, let's say for example an yi launching din Notcoin a 0.001. misali yanzu in ka fara mining daga yau ka tara Notcoin kwaya miliyan 10, kwaya miliyan 1 kawai, just leave it as 1 million. So an yi launching din shi haka kenan. Haka in ka lissafa kana da dala 100 daga yau in ka fara har da za a yi launching. Balantana ma za ka iya tara Notcoin wanda ya yi miliyan 10. yanzu haka ni ina da Notcoin almost zan ce yana da yawa sosai. yanzu let me say miliyan 10. Okay, miliyan 10 yanzu ko da ma a ce haka wannan price din za a yi launching din shi 0.001 sai ya kai naira miliyan 1. sai yi naira miliyan 1 na Najeriya da 400,000, saboda dala yanzu rate ɗinta yana 1 ne. yanzu bara mu ce 1 times 0.001, kun ga almost zan ce kwabo 14. ko da ma a ce an yi launching din Notcoin akan kwabo 14 abinda zai bada kenan. Balantana ma insha Allah Notcoin ba zai yi a wannan price din ba, 0.001 ba zai taba yi haka nan ba. So insha Allah wannan mining din zai canza rayuwar mutane sosai kuma za a samu alkhairi da shi sosai. In ma kai kana iya ganin like baraka iya holding din shi ba ko scam ne ko wani abu, to ba zai hana kai ba, saboda idan kai yanzu akwai masu siya, so kun ga akwai benefit kan shi sosai. So yanzu kada in cika ku da surutu, bari kai tsaye nuna muku yadda za ku yi register. So zan yi dropping din link din wannan application din ta description din wannan bidiyon, sannan zan sa shi a comment saboda wasu ba san description ba san da za su shiga description ba. So amma zan sa shi a comment section. Na dai san kowa ya san inda ake comment a YouTube ko TikTok ko wani kafan social media. So zan sa shi a comment section, duk wanda yake da bukata zai taba link din da har zai dauke shi kai shi Telegram. yanzu let's say for example bara mu shiga this thing WhatsApp dina. wannan da kuke gani WhatsApp group dina ne inda nake sharing ways da kuma abubuwa wanda ake making money online. duk wani abu insha Allah inda ya to yana biyan mutane, kuma zan sa shi group dina kuma free ne, ba sai ka biya kuɗi ba na shiga group, ko kuma in ka shiga akwai abin da za a ce ka biya kuɗi. A'a, free ne, kyauta. shi ma insha Allah zan yi dropping din link din a description din wannan bidiyon, wanda yake da bukata zai iya joining, kyauta ne. Okay, so let's say for example yanzu gashi mun yi clicking din link din direct, kun gani ya dauke mu ya kawo mu Telegram. Okay, so ya kawo mu Telegram, ya bude saboda wannan sabon account ne na Telegram, ba tsohon account ina ba. ina da wani account can daban, shi ma insha Allah zan nuna muku shi da wani nake da shi ciki. So kamar kuke gani yanzu direct zaka taba inda ka sa start din nan, wato farawa. Okay, kun gani gashi congratulations, you are joining the Eba squad. Okay, now it is time to get to the top, so in taba play. Okay, daga nan sai dan na start din nan. So kun gani saboda sabon account sai gashi na bude, ina budewa zan yi tap. Yawa gashi kamar yadda kuke gani gashi na bude ga Notcoin. na samu Notcoin 2000 saboda ni user ne. gashi kuma nan gurin da kuke gani gashi yana taruwa, in ya kai 1000 zai tsaya. Okay, gashi ya kai 1000 ya tsaya saboda ni user ne, ban yi upgrading din komai ba. So yanda wannan mining din yake, kawai kullum in ka shigo zaka zo ka dinga danna wannan kwandalan
naku za ku ga ya nuna muku kwandala, amma wannan ya nuna pizza saboda na riga na sayi pizza ne, amma ba da wannan account ɗin ba, da ɗayan account ɗina su, saboda suna a waya ɗaya ne shi yasa pizza ya shigo, amma noma ba pizza ba ne, kwandala ne. Bari yanzu misali in muku ku gani, bari mai da shi noma kwandala. Gashi wannan shine noma kwandala, apply skin. Yawa, so kun ga yadda za ku gan shi in ya buɗe naku, za ku zo ku dinga daddanawa, in wannan jirgin ya hito shi ma za ku daddana shi. So kamar da kuke gani mining din abun nan dina ya karu, yanzu ya koma ina samun biyu saboda jirgin da ya hito na taba, amma dai noma kwaya ɗaya zai dinga hituwa. Gashi kun ga yanzu guda ya koma kwaya ɗaya ka hituwa. So kun gani gashi nan wurin ina taba yana reducing, gashi ina ta taba yana reducing. Okay, so haka za ka dinga yi, sai ka zo nan wurin boosting din nan. So kun gani gashi nan wurin da aka sa multi tap din nan zan muku bayanin su gaba ɗaya. Nan wurin turbo da kuma full energy. So kamar da kuke gani wannan turbo din kamar zan ce wani jirgi ne wanda in ka taba shi yanzu, misali let's say for example na taba shi, na sa gate din nan, so zan ci gaba da tabawa. Muna cikin taba, yawa kun ga jirgin ya yi sai ya clicking din shi. Kun ga da yana bani +1 gashi guda yake tashi wannan nambobin da suke shiga ciki, amma yanzu ya koma yana bani guda biyu saboda wancan jirgin da na taba. So haka kun ga yanzu saboda bonus din ya ta gashi ya koma ɗaɗɗe. So shine amfanin shi. Shi kuma wannan full energy din kamar yadda kuke gani yanzu energy na gashi, let's say for example nan gurin yana 900. Let me do it sharp saboda ya rage, so da sai in nuna muku amfanin shi. Okay, so kamar da kuke gani yana 800 yanzu. In na zo nan gurin na taba full energy, kun gani ko da ma a ce yana 0 ne, na taba full energy zai koma 1000. Kun gani gashi nan gurin ya koma 1000, shine amfanin shi. Okay, sannan sai wannan auto tap din nan, normally in dai ka buɗe wannan account na Notcoin, kana fara ka tabbatar ka tara 20 Notcoin, ka siya wannan auto tap din. Menene amfanin wannan auto tap din? Ko da yaushe, ko da ma a ce baka shiga ba, like duk bayan awa 4 haka awa 12 zaka dan iya shiga, wannan auto tap din, wannan bot din zai maka tapping da kanshi ya tara maka coin, ba sai ka walar da kanka ba. Shine amfanin shi. Zaka siye shi da 20 Notcoin, sai ka tara 20 Notcoin sannan zaka siya, ba kudin ka zaka sa ba, ciki zaka tara ka siya. Sannan sai wannan multi tap din kamar da kuke gani nan, idan mun taba yana adin ɗaya ne yake karuwa. Gashi yanzu misali 6, in mun taba 7 gashi. So idan muka zo nan gurin muka siya wannan multi tap din na misali, bari shi ma za mu siye shi. Gashi mun yi buying, gashi kun ga an cire wani abu cikin coin din mu. Mun dawo nan gurin yanzu mun yi tapping, kun ga yanzu 2 yake karuwa, 2. Okay, so shine amfanin shi. Daga nan sai wannan energy limit din nan, shi kuma wannan energy limit din, okay, wannan gudun wannan distance numbers din da zan iya tarawa, shi zai dinga karuwa, ya dinga sauri. Okay, yanzu misali bari mu ce shi ma mu siye shi. Okay, energy limit za mu je recharge speed ne, recharge speed. Wannan recharge din wannan zai kara gudu, ya dinga yin sauri. Okay, shi kuma wannan energy limit din dama shi ma na yi muku bayanin shi. Yanzu mu kara, gashi +100 Notcoin. So kamar yadda kuke gani in mun zo nan gurin yana ba mu 1000 Notcoin kawai za mu iya claiming. Okay, in ya kai 1000 ba zai karu ba, zai tsaya. So domin mun ka zo nan gurin mun kai upgrading wannan energy limit din, kun gani. Okay, so kun ga yanzu nan gurin ya ƙara yawa, zai kai 15. Okay, so mutum ya samu ya upgrade din energy limit din shi ta iya yanda zai iya. Okay, so noma na muku bayanin wancan kowane, kuma na san insha Allah kowa ya fahimta me ya kamata. So sai kuma maganar level. Okay, nan kamar da kuke gani wannan team din da mutum yake ne. Okay, wani team kake? Gashi wannan team din shine team din da mutum yake. Kowane kala team ne, ba team guda ba, akwai team na mutane sosai. Gashi nan leave squad, in kana so zaka yi barin squad din ma normal, amma dai ka tsaya saboda squad din suna da jama'a sosai. So nan wannan shine level ɗinka. Yanzu kun ga muna bronze, shine level ɗin da muke saboda ba mu yi nisa da yawa ba. Yanzu muka buɗe account ɗin, so da mun ka kai 5k za mu bar wannan level ɗin mu dawo wannan silver league ɗin.
okay. Daga wannan silver link din 5k zaka iya tara shi rana guda ma zaka iya tara fiye da 10k, okay. Daga silver link kana hada wannan 200k Notcoin din zaka da wannan gold link din, okay. The moment ka hada 2 million Notcoin zaka da platinum link, okay. The moment ka hada 10 million plus Notcoin zaka dawo diamond link, okay. So diamond link shine karshen shi gaba ɗaya, su gashi kun gani. Sannan sai magana inviting. Idan kana da mutane sosai kasan ka, insha Allah Notcoin zaka samu kuɗi da shi sosai. Kamar ni yanzu ina da mutane sosai kasa na group dina, kuma insha Allah ina samun kuɗi, kuma ina giveaway saboda su masu dan samu zuwa amfana. Kamar da kuke gani yanzu nan, in kana so ka inviting zaka taɓa wurin friends din nan, su gashi zaka zo nan gurin sai ka yi invite. Kun ga gashi sun bani referral link dina, sai ka dauka ka tura wanda zaka tura, misali shikenan insha Allah da ya wara kai ma zaka samu, shi ma zai amfana. Daga nan kuma akwai wurin end din nan, okay. So wurin end din nan duk wanda ya bude account din abun nan ya zo nan gurin zai ta claiming na Notcoin sosai kyauta, kun gane. Yanzu bari mu ci from zero to hero. Yanzu kamar yadda kuke gani wannan channel ne zaka yi following din su, okay. Follow Notcoin, follow me, community, follow me. Gashi duk zaka yi following din su, okay. So kana yin following din su, definitely za su baka wannan coins din kyauta. Su kun ga za su baka, kana following din wannan za su 200 coins, wannan 200, wannan 100, wannan 100. So bari muku bayanin wannan 3 million za su baka, 3 million coins. So kaga kana da 3 million coins zaka iya, kana da 3 million coins idan ka mai da hankali cikin sati ɗaya zaka iya tara 10 million coins. In ma baka so dole sai launching zaka iya saida. So yanda zaka samu wannan 3 million coins din, okay. Shi wannan idan kana normal user na Telegram ba za ka iya samun shi ba, okay. Bari in gaya muku yanzu yanda za ku yi, kun gane, okay. So yanzu kamar yadda kuke gani wannan shi ake kira Telegram Premium. Menene Telegram Premium? Telegram Premium like users ne wa'anda su premium users ne, kamar zan ce users ne na musamman, okay. Wa'anda su suna da abun nan subscription na Telegram, zaka ga an sa maka star kamar verify, irin kamar verify na Facebook haka da sauransu. So kamar da kuke gani nan gurin, in kana so ka zama premium user zaka dinga biyan wannan kudin faya, zaka biya naira 18,000. So in monthly ne zaka iya biyan naira 2,200 da naira 99, okay. So abinda zaka yi amfani da shi nan shine zaka samu stories, distinct unlimited posting story. Kun sa ana story a Telegram, sannan zaka samu cloud store inda zaka dinga aje kaya, sannan zaka samu double limit up to 1000 channel, 30 folders da fin 20 public link gashi, da kuma form more an account, okay. Sai nan kuma voice text conversation, kamar yanzu misali kana so ka yi reading distant, an tura maka sako kana wani aiki, zaka iya kawai ka sa a yi maka reading din shi, ana karanta maka, ba dole sai ka karanta ba. Faster download speed da kuma saurin downloading din documents, an tura maka file, videos ko wani abu haka. Sai real time translation of chats and channel into other language. Yanzu kamar an turo wani sako ko yanzu kamar Notcoin suna da magana cikin group din su, amma baka fahimta like yaren da suka magana shi, whether English ne suka sa ko Spanish ko wani language. So wannan real time translator din zai yi maka translation din shi zuwa language ɗinka da kake amfani da shi. Then animate emoji, zaka yi like kai editing din emoji, so wannan yan huskokin dai kun gane su. Sai wannan choose from 1000 emojis, statuses, choose from 1000 of emojis and display activities next to your name. Zaka iya shi ma kaɗan editing na emoji, ka sa sunanka da sauransu. So profile budget irin like zan ce verify din abun nan, budget din da za a baka na verify, bara ku ga misalin shi. Yawwa gashi kun gani, shine profile budget. Duk wanda ya gani ya san kai Telegram premium user ne, kai ba karamin user bane, okay. Shine amfanin shi. Then sai wannan ne advanced chat management, shi ma duk yana da amfani. Sai no ad, saboda like a wasu channel zaka ga wannan Telegram suna sa talla, okay. So in kana premium user ba za ka haɗu da talla ba. Premium user application icons, shi ma zan ce gashi, in ka shiga zaka iya canza icon ɗinka na Telegram ɗinka. Sai abun nan ne
input reaction with thousands of emoji using multiple reaction per message gashi nan, sai animate profile picture videos avatar shi ma duk zan ce muku almost in dai kana amfani da Telegram ko da ma ba dan wannan distin ba ya kamata a ce kayi upgrading zuwa premium user saboda akwai more features masu daɗi. Normal Telegram ya yi WhatsApp, mutane ne kawai sun riga sun saba da Telegram, okay. Sannan kuma nan premium sticker shi ma duk zan ci gashi nan. So in kana so ka yi abun nan, ka yi subscription, bayan ka dawo nan za ka taɓa monthly sai ka taɓa subscribe to abun nan za su ɗauki ka su kawo channel ɗinsu sai ka taɓa pay, okay, sai ka taɓa accept ɗin nan sai ka yi pay. So nan gurin za ka sa nambobin ATM card ɗinka, nan za ka sa expiring date, sai nan ka sa CBB, daga nan sai ka yi processing ɗin payment ɗin, shikenan za ka taɓa wannan makin, shikenan zai ɗauke ka biya lahiya lau. Okay, so let's go back to this one. So amfanin wannan premium distinct din yanzu kana iya kana mining din Notcoin ɗinka ko kana amfani da Telegram ɗinka da komi kana amfani da shi ka tara. Kun san normal Telegram shine zan ce wurin da an kai samun kuɗi da shi social media, wanda inda crypto ne irin su yana ɗaya daga cikin wayanda ake samun kuɗi da shi sosai a crypto, kamar Twitter, Discord da sauran dai wuraren abun nan. Amma normal WhatsApp ba a fiye samun kuɗi da shi online ba gaskiya, shine magana gaskiya. Amma Telegram ana samun kuɗi da shi sosai. So in kana premium user ba za a iya banin ɗinka ba, amma yanzu in kana normal user za a iya banin ɗinka. So it's better for you ka koma premium user saboda ka samu abubuwa masu amfani kuma ba za ka kare kanka daga karewa daga banin ɗin account ɗinka ba za a yi banin ɗin shi ba. So ina ganin insha Allah na yi bayanin komi kan wannan Notcoin ɗin. Sannan magana ta gaba, in ka tara Notcoin miliyan 10 ya za ka yi da shi? Okay, abin yana da sauki, za ka kawai zo nan gurin trade ɗin nan sai ka taɓa Notcoin voucher, okay, sai ka taɓa continue. Sunan gurin in kana da Notcoin guda miliyan 10 za ka taɓa plus in nan, just leave it as one, za ka sa abun nan za ka sa nan gas fee kawai, shikenan sai ka transaction ɗinka. In ka ga dama za ka iya saidawa da wani, in ka ga dama za ka ba abunka in ai launching ka saida, wannan matsalan ka ne kai ka ga dama. So insha Allah zan ci gaba da samu ku irin waɗannan update ɗin su. Kada ku manta ku yi subscribing, sannan dan Allah a taimaka a yi share saboda mu samu engaging a YouTube channel ɗin. A yi share wa abokai, a yi liking saboda YouTube su ga cewa bidiyon gaskiya is more useful, yana da amfani kuma mutane suna son shi, su da sai su yi posting ɗin shi ga mutane da yawa. Insha Allah duk wani abu da ya zo irin waɗannan ne na samun kuɗi online, zan yi ƙoƙari in yi bidiyo da Hausa yadda kowa zai fahimta kuma yan uwan Hausa su ma su amfana da shi. So na gode da kallon wannan bidiyo, kada a manta a yi like. Thank you for watching.